Masu sauraro barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shirin kaka tsara kaka wanda ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM mai watsa shirye-shiryensa akan mitoci 92.1 a Abuja. Shirin da akan iya sauraron sa a daukacin rukunin gidajen Radio Vision FM din da ke fadin arewacin kasar nan. A yau, zauren na kaka tsara kaka ya gayyato muku dan takarar shugaban kasa karkashin jam'iyyar Action Alliance a Najeriya, masanin tsaro sannan kuma wanda a baya aka dama da shi a siyasar Najeriya, wato Major Hamza Al-Mustapha. Bayan wato hambar da gwamnatin shugaba Bazoum da wasu hafsoshin soja suka yi a Niger ne, wato kallo ya koma sama tsakanin kungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka ta Yamma wato ECOWAS da hukumomin sojin da suka hambarar da halattacciyar gwamnatin shugaba Bazoum a jamhuriyar ta Niger. To a game da haka ne tattaunawa tamu za ta kasance da Major Hamza Al-Mustapha domin mu ji mahangarsa a matsayinsa na masanin tsaro. To sai a kasance tare da mu a ji yadda tattaunawar ta kaya. Major Hamza Al-Mustapha, barkanmu da sake saduwa da kai ta cikin wannan zauri wanda dama kuma sanin kowa ne kai ba bakon wannan zauri bane na kaka tsara kaka. Alhamdulillah rabbil alamin, nagode kwarai. To idan muka duba soja kake sannan masanin tsaro sannan kuma an dama da kai a siyasar Najeriya wanda an kai wani lokaci a matakin na mulki a ƙasar nan, wanda an yi mutumin da ba a yi mutumin da ya tasiri irin naka a fagen tsaron nan ba in bayan shugabanka, misali shugaba Janar Sani Abacha a wancan lokaci. Yanzu Najeriya an yi zaɓe an dawo kuma wato shugaba Ahmad Tinubu ya ɗare karagar mulki. To ana cikin wannan Najeriya ta da tana fama da tashin a fuskar tsaron nan, a musamman a arewacin ƙasa. To ana cikin haka kuma yanzu sai ga batun juyin mulki ya faru a Nijar, wanda an ka duba yadda al'ummomin suke kusan zaka ce ƙasa ɗaya ce al'umma ɗaya. Lokacin da juyin mulkin nan ya faru, ya ka kalli al'amuran nan a matsayinka na masanin tsaro? Alhamdulillah rabbil alamin. Shi juyin mulki kashi biyu ne. Akwai wanda waɗansu suke taruwa saboda kansu, saboda son kansu su kirkiro shi yasa waɗansu idan sun yi juyin mulki sukan samu matsala da abu guda, wa shine karɓuwa daga gurin al'umma na wannan ƙasar. Juyin mulki kuma ɗayan shine wanda al'umman ƙasa ne saboda azaba da akuba da suke ciki za su nemi alfarma a taimake su a yi musu. To irin waɗannan su shine juyin mulki guda biyu. Abinda mutum zai tambaya a nan shine, ita Nijar wanne ne ya faru? Al'umma ce ko kuma bayan sun gama ne al'umma ta fahimta kuma ta zo take goya musu baya? Wato shine a nan, ko da astaghfirullah mahaukaci ne ya karbi mulki a ƙasa sai mutane suka amince mishi, wannan mahaukacin sai a girmama shi, saboda Allah ne yake gwada su, yake gwada mu, yake gwada dukkan wanda za su yi al'ada ko kuma za su yi aiki da wannan ƙasa. Saboda haka abin da ya faru a Niger, wato ni ina kallon shi ta wani bangare daban ne. Niger an gano mai a Niger a lokacin da shugaba Bazoum yake nan, wato shekara 2 kenan yanzu daga abin da na sani. An gano waɗansu wurare wanda Allah ya ba su kyautar gold da yawa. To shi kuma bature in ya ga mai sai ka san yanda za ka yi ka adana shi, ka rike shi, kuma ka san cewa munafurci zai shiga kuma cutar ku za a yi, musamman a nan Afirka. Haka kuma an san ga gold shine. To amma tarihin daga yanda aka yi wannan dalilin canjin ya zo, da kuma yanda aka yi shi ya tafi, da kuma yanda aka yi ta wannan gwamnatin ta soja ta shigo, da kuma yanda 'yan ƙasa suke goyon bayanta, to wannan wani abu ne zan ce ya haɗa dukkan wannan dalilai guda biyu da ake yin juyin mulki. Idan an yi ne don ceton ƙasa kuma mutane sun yaba, to haka za a bi, dole a yi al'ada da a riƙe wannan ƙasa. Abin da ake so ana shine sai ka fahimci girmama wannan ƙasar, don ƙasa ce mai cin gashin kanta, to ka girmama ta, ka girmama mutane. Na Nijar tsakaninmu ya fi ƙarfin yadda za ka kalle shi da wata ƙasa daban, dole ka kalle shi tamkar Najeriya ce take cikin wannan matsayin, kuma ka dube shi da haka. Banda maganar tarihi, banda maganar cewa mu duka ɗaya ne, banda kuma maganar cewa
ƙasashen turawan nan sun daɗe suna hangowa. Shi yasa na sha magana a da wancan wani taɓa magana a wurin ku na ce fitina tana ƙara tashi a arewa a ƙasashen Afirka. Duk lokacin da kaga kumbo Apollo ya tashi, wato tauraron dan adam ake jefa mai hango abubuwa da Allah ya boya gargashin ƙasa, suna gano abu wanda yake arziki ne da za ku amfana, so kuma suna shirya muku abubuwan da zai kawo tashin hankali tsakaninku saboda amfanin su. Saboda in kuna faɗa kuna yaƙi, su suna can suna haƙa, suna gina kansu, suna gina ƙasashen su. Ba su damu ba ko kuna da rai ko ba ku da rai, ko kun rayu ko ku mutane ne gaba ɗaya, ba su damu ba. Abin da kuke da shi suke so su ɗauka kawai shine. Saboda haka sanin kanmu, mutunta kanmu, sanin tarihinmu, al'adunmu, da kuma cewa in fa aka yi fitina, a inda fitinan nan ta faru shine masifan. To a wannan bangaren, in a ce da yadda mutane suke faɗa shine a Najeriya ne za a yi amfani da ita a kaiwa Nijar hari. Najeriya kanta a zamanin na yanzu ta ba da makafa inda su turawan za su yi amfani da Najeriya nan wajen cimma Nijar. Nijar kuma akwai wanda za su shigo su maki su yi. Saboda haka a ƙarshe ya nuna babu Nijar babu Najeriya, kowa sai ya tagayyara. Akwai wata ƙasa babba a duniya misali da ta cuya akan haka, shine ta ce sun yanke daga yau ba za su taɓa bari wani ko suwaye ba komin girman ƙasar ta zo ƙasar su ta yaƙi, sai dai su tashi su je ƙasar wani su yaƙe su rugurguzar da su, sannan kuma su zagaya ta bayan fage su nemi kwangilar sake gina wannan ƙasar. Saboda haka duk yaudara ne da munafurci. Duk abin da ke faruwa nan yana neman zurfin hankali, tunani, girmama tarihinmu da kuma sanin menene Nijar a idon Najeriya, menene Najeriya a idon Nijar. To tuni na ga shugaba Bola Ahmed Tinubu tun kafin wato wannan juyin mulki ya faru na Nijar, a kusan taro da aka yi na ECOWAS, wato kungiyar haɗin kan ƙasashen wato Afirka ta yamma. Bayan ƙaddamar da shi, yana daga cikin abin da ya fara fitowa ya yi bayani, ya yi tir da Allah wadai da juyin mulki, ya ce kuma a ƙarƙashin jagorancinsa ba za a ƙara samun irin wannan wato badakala ta juyin mulki ta faru a Afirka ba. Sannan sanin kowa ne an samu juyin mulki a Mali kafin na Nijar. To shi sa da juyin mulkin wato Nijar ya faru, ya fito da babban murya ya yi Allah wadai, kuma suka ba da wato ainihin lokuta, takaitattun lokuta, cewa a dawo da shugaba Bazoum kan kujerarsa. Idan ba haka ba, za su ɗauki duk wani irin mataki, kama daga matakin wato ƙaƙaba takunkumi na tattalin arziki da kuma ɗaukar matakin soja, wanda har yanzu ana kan haka. A yanzu haka sun ƙara ma gwamnatin Nijar ɗin 'yan kwanaki ne. To a can Nijar ɗin kuma za ga cewa mutane sun fito sun yi dandazo a filayen wasanni da ko'ina, suna wato ainihin goyon bayan wannan gwamnati. Ya kake ganin dabarar ECOWAS ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya? Maganar kare demokradiyya, in wannan kake bi da kuma abin da ya faru a Nijar, za ka ce babu kyau a rusar da demokradiyya. Amma abubuwa kuma da dalilan da suka faru da kuma kuncin da mutanen Nijar suka ji, har ya sa yau suke goyon bayan duk wani taimako da ya zo, har da ita wannan gwamnatin soja, ko kuma akan ita wannan gwamnatin sojan, shine babban magana a nan. Shi shugaba Tinubu ina tausayinsa saboda su suka yi gwagwarmayan faɗa da Janar Abacha a da, lokacin suna kamar irin 'yan kwadago na mai zance ne, irin masu faɗa da gwamnatin soja a da, a Nadeko a sannan. To irin wannan halin da shi yake kallon abin Nijar a matsayinsa na ciyaman na sai dai wato ECOWAS, wannan hukumar gwamnatoci da ke yammacin Afirka. To maganganun da ya yi akwai kuskure. Wannan maganganun da su shugabannin kasashe suka tashi suka yi cikin gaggawa da fushi, kuskure ne. Akwai matakai da ya kamata a bi da dama kafin a zo wannan magana da suka yi ita ce ya kamata a ce ta ƙarshe. To amma sai suka fara da magana ta ƙarshe da zafi, to dole ne su tanzarar da abubuwa kuma abu ya zo ya kwaɓe. Ba haka ake ba. A da mun yi irin wannan, mun yi shi a Gambia, mun yi shi a Liberia, mun yi shi a Sierra Leone. Ita kuma Niger, a kullum ko mai ya faru za ka ga shugabannin kasashen su za su zo a zauna a yi maganganu akan tallafawa.
ni na sha sanin cewa da waɗansu daga shugabannin Nijar da na Najeriya sai mu shiga mota da yamma, ni ne ke tuka motar da su shugabannin ƙasashen nan guda biyu na Nijar mai yawo, kuma ana magungunan abubuwa da yawa a cikin Nijar. To yau a Nijar abinda su gwamnatin Nijar za su fahimta su na yanzu da kuma mutanen Nijar shine cewa duk inda mai ya samu fetur kenan, duk inda gold ya samu, wannan uranium din dama an daɗe ana munafurta su, ana zalunta su. To wannan abin da Allah ya ba su yanzu ne ma za su fara ganin menene munafurcin Banasare. Zai bullo ta bayan gida, zai bullo ta kofar gida, zai bullo ta saman gida don munafurci. To su yanzu sai sun ƙara haɗewa, maganar cewa kiyayya ta tashi tsakaninsu da gwamnatoci saboda an yi kuskuren yin magana, to bai yi daidai ba. Sai a huce zuciya, sannan a zo a yi tunani irin na yanda abin da aka shimfiɗa cewa ai Nijar Najeriya ce, ai Najeriya Nijar ce. Kuma sauran kasashen Afirka ma duk inda ka bibiya in banda Bature ya raba mu, dukkanmu al'umma guda ne, dukkanmu. Saboda haka tunanina a nan shine cewa su 'yan sai dai yawo, su shugabannin kasashe da suka taru sun yi kuskure. Su kuma yanzu da suke cewa ayyaki an yi kuskure. Su kuma da suke cewa a tashi dole lokaci kaza a yi kaza, to abin da ni nake gani a nawa abin da kuma na fahimta shine akwai bakin turawa a bayan fage suna ingiza su aikata su je su yi da wuri. Wanda duk yake so duk abin da Banasare ya ce ka ce to lalle kana da na sani, za su tura ka a kwanar da sai ka rena kanka, kuma abubuwan da za su zo su afku sai kowa da Nijar ɗin da 'yan sai dai yawon da Najeriya nan gaba, in dai aka yi yadda suke so, dukkan mu sai mun zo mun ci kaga mutanen nan sun sake samu mun yi katobara mu bata kanmu da kanmu, kuma gashi suna daukan dukiyar mu. To hakan suke so. Sun yi Afghanistan, gashi na idanun duniya, ga kasashe da yawa saboda lokaci ban son bata maka lokaci, ga kasashe da yawa sun yi akan cewa sun zo su taya su ne akan kaza suka rusar da su. Yanzu ka duba Libya ba ruwansu da kowa, ba sa komai, mai na Libya suke so da karfe da ke cikin Libya, kowa ya riga ya san wannan. Yanzu ana nan Libiyoyi suna ta kashe kansu. A cikin United Nations, wata majalisar ɗinkin duniya ta ce ta duba wanda suke rebel group su 301 ne a cikin Tripoli kawai, amma sauran wuraren ba su ma sani ba, dan ba za a iya zuwa ba, kowa yana da bindiga, kowa kashe dan uwansa yake. Wannan Libyan na fa al'umma ɗaya ne, 'ya'yan Sheikh Muktar ne fa. Yanzu kaga yau duk kashe kansu suke. Tuk kuma ba wani abu bane, amma inda ake ɗaukan mai babu komai, zaka je ka kwanta da gadonka a waje da zaman lafiya saboda sun kare dan su samu suna ɗaukan man. Haka ake so a yi wa Nijar, haka kuma ake so a yi wa Najeriya ana satan mai. Najeriya an yaudari gwamnatocin da suka gudana a baya, duk fa su turawan nan ne, ba kun fasa za su yi ba. Haka aka yi wa Congo a da, an yi kashe-kashe, an kashe shugaba. Kalli abin da Lumumba ya faɗa. Yanzu har gobe abin da Lumumba ya faɗa, wani duk wanda ya ce shine ni ɗan ƙasa ne, ni mai kishin ƙasa ne, ni ya kamata a kwaikwaya, shine Lumumba ya tsaya kai, amma kalli kashin gillan da suka yi masa. To irin su wannan Afirka suna nan da yawa. Shi yasa 'yan Afirka, shugabannin Afirka, ku yi tunani da kyau kafin ku furta magana, ku yi tunani da sanin tarihi. Misali yanzu sai na ji labari wai an yanke musu wutan nan da aka yanke wa Nijar, da wanda suka ba 'yan sai dai yawo gaba ɗayansu shawara, su shugabannin gaba ɗayansu ina faɗa musu ba su san tarihi ba su san dalili ba. Dalilin wannan wuta shine su Sardauna, su Tafawa Balewa da su Zik a wannan lokacin sai suka taru suka ce idan muka bari kowace ƙasa ta yi nata dam saboda mu samu wutar lantarki musamman tsakaninmu da Nijar, to kuskure ne. Su ba su da wutar, mu ba mu da wutar, su ba za mu samu isasshiya ba dan dam din da za su yi karama ce. Mu kuma Najeriya idan ba mu samu kuɗin da muka yi babba ba wanda zai ba Nijar da mu wuta gaba ɗaya, mun yi kuskure, an yi rashin hankali. Wannan yarjejeniya har yanzu tana nan, 1962 da 1963 takaddun suna nan. To aka yi wannan dam din ana ba Nijar wuta, sai kawai ka tashi kai baka san wannan tarihin ba, kaje kace ku kashe wutar Nijar. Sai Nijar suka ce a shikenan mu ma za mu je mu yi tamu ta kanmu za kuma su iya. Ranar da Nijar ta rufe dam ta katse ruwan nan,
a katse shi sai sun saki ruwan ya zo. Ruwan nan duk su Kebbi ne inda 'yan uwa da dangin Nijar din suke, Sokoto ne, Kebbi ne, wajen su Naija, su Kwara, duk inda ruwan nan ya bi ruwa zai malale, kaga duk gonan nake sun tafi, kenan shekara mai zuwa Najeriya sai ta nemo abinci. Wannan ruwan zai malala har Enugu. To ba tsaya ana la'akari ba, duk abin da ake yi a cikin fushi akwai shaidan a cikinsa. Duk abin da aka mai da Allah kuma ake tunani da zurfin hankali da tunani, babu kuskure a ciki, babu shaidan a cikinsa. Saboda haka ni ina ganin su hannun kasashen waje kamar yadda suka wulakanta mu a da muka jajirce, shi yasa waɗansu su ba sa son mu har gobe. Akwai kasashen da mun je ɗaya biyu ba za su taba ba mu visa ba saboda ba mu bar su sun yi yadda suke so ba. Tuni na ga bayan wannan wato barazana da kasashen sai da yawo ko ECOWAS suke yi ga su wayannan shugabannin mulkin sojin na Nijar, sannan akwai matakai na diplomasiya da ake ɗauka wato a bayan fage, akwai kuma wanda ake ɗauka wato kai tsaye. Daga ciki na ga akwai tafiya ma da aka yi sarkin musulmi, wato kusan a ce gwamnatin tarayya ta wakilta shi da General Abdulsalam Abubakar da zimmar su sare da wayannan shugabannin soja a tattaura domin a sami wato ainihin mafita. Kana ganin matakan ne na diplomasiya da gwamnatin Najeriya wato a hannu daya da kuma kasashe wato karkashin jagorancin ita ECOWAS din, kana ganin wayannan matakai da ake dauka na diplomasiya wato sun isa ko kuma akwai wani abu da ya kamata a yi ta mahangaka Mejo? Wato kuskuren da aka yi na tura wannan tawagga ba na kushewa kowa, amma ka san a duniya akan ce abin da ya zagaya shi zai zagaya ya zagayo. Su wanda suke kai yanzu yaran shugabanni ne wanda suka gabata, sun san tarihi, sun san yadda aka yi, kuma aka yi waɗansu badakala har aka karkashe waɗansu shugabanninsu. Kuma daga cikin tawaga nan akwai wanda watakila su ba su sani ba ma, amma a idansu su masu laifi ne, ba su yarda da su ba, sai kuma aka tura su aka ce a sasanta da su. Za ta yi kuskure na ɗaya. Kuskure na biyu, a harkar diplomasiya sai ka sa gaggawa a ciki, tun ma kafin a soma wannan abin ya riga ya ɓaci, bai tashi ba. Na uku, ba za ka zauna ka ce ka tunkari mutane ba ka san dalilan da ya sa suka yi abin da suka yi ba, sai ka yi nazarin haka ka dawo gida ka zauna, yaya suke ciki, me suke ciki, me ya faru. Kar ku yarda wani daga bayan fage ya tilasta ku yi wani abu na gaggawa. Dan na ji labari misali waɗansu suka ce ai an taɓa yi ma a Sierra Leone aka dawo da President Jan Kaba. Wannan gaskiya ne. Ni Hamza Al-Mustapha nan da kake gani, akwai manyan soja, akwai wanda yake shine babban shugaban soja a Najeriya a sannan ya zama shugaban kasa bayan mutuwar General Abacha, da wanda suka ke shugabannin sojan sama da na ƙasa da na ruwa, duka a tare a ofishina. Kwanan mu 15 muka dawo da Tijan Kaba, amma ni ne mai zuriya. Amma dalilan dawo da Tijan Kaba da abin da ke faruwa a Nijar a yanzu ya bambanta. Shi yasa sai da muka tsaya muka yi nazari, muka yi maganganu da su. Ni nake magana da wannan yaron shi Koroma wanda ya karba mulki a wannan lokacin. To Allah ya hore mana shugaban yan ambassadors su duk a ofishi na suke kwana, har Allah ya sa da hankali da basira da hikima da sanin tarihin aka zo aka yi. Baka cewa ina diplomasiya kuma ka zo kana gaba gadi kuma kana ba da umarni tamkar ta soja, kana kushewa sojan kuma kana aiki irin na sojan. Shi soja in ka ja shi ma zai ja. To ana hikima ne sai a yi magana, in kuma da dama ta a yi magana za a iya kawo a yi sulhu na komai. In kuma ka zo kace da ƙarfi da yaji za ka nuna, to dole ka kama hanyar a yi tashi hankali. Shi yasa wanda suke saka sai dai yawo gaba ɗayanta, in ma na musu laifi ne Allah ba su haƙuri, amma ni na faɗa wanda suke bayan sai dai yawo suke amfanuwa da arzikin da ke Nijar, kuma su suka ƙulla kuma suke son fitina a Najeriya ba tun yanzu ba. Na san ka sajin cewa ana son Najeriya ko waɗansu ƙasashe su ce ai nan da shekara kaza Najeriya za ta rabe. To har yau har gobe yau fiye da shekara 40 wannan abin da suke tafurtawa bai zo ba. Duk kuma ba don fa wani abu bane, don wannan ma'adanan ne, da gold, da zinare, da uranium din makamantansu, da azurfa, da diamond da sauransu, da duwatsu da Allah ya bamu, wanda su ba su da shi. Mu maimakon mu zo mu zauna
mu yi karatun ta nutsu, mu duba Allah mu ce Allah Ubangiji wannan abu kaza da ka bamu, to yanzu mu ma hankali ya zo gare mu da dole duniya a san cewa muna da natsuwa, muna da hankali, kuma za a iya yarda da mu cewa mu ma mutane ne, kuma Allah ya ba mu ƙasa za mu yi amfani da shi da sauran ƙasashen duniya. Mu nemo mu ƙasashen mu kuɗi, mu fitar da mutanenmu daga zama na kamar rabin dabbobi cikin azaba da wahala. Duk wanda kaga ya zama shugaba amma bai tunanin talaka ta wannan fuskar, ba abin yarda ba ne. To masu sauraro, da wannan ne za mu tafi hutun rabin lokaci. Shirin kaga tsara kaga ne ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM tare da Mejo Hamza Al-Mustapha. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya nake kuma gabatar muku da shi. Masu sauraro, barkanmu da dawowa. Shirin kaga tsara kaka ne ke zo muku daga nan gidan Radio Vision FM. Bakon namu a yau shine Mejo Hamza Al-Mustapha, dan siyasa sannan kuma masani a fuskar tsaro. To Mejo, idan na fahimce ka ranka ya dade, wato kusan kamar kana ce mun wato cewa su kasashen yamma din nan ba su damu da kasancewa ka shugaba zababbe a bangaren dimokuraɗiyya ko kuma a'a shugaban mulkin soja da ya hambar da gwamnati ba, matukar za su samu biyan bukatar su wajen cire waɗannan abubuwa na mabunkura ƙasa su ci gaba da raya ƙasashen su kenan misali. Wato ba wai na ci zarafin wani bane, idan ƙasashen turawan nan suka yi yarjejeniya da biri, in maka ɗora ka a nan za ka ci zalin mutanen nan ka bari mu sace abin da suke da shi, in birin nan ya amince, in kuma mutanen sun yarda birin ya zauna, to lalle ina gaya maka za su iya su naɗa biri. Haka suke gani, suna ganin kuɗinsu da ƙarfin sojan da suke da shi da ƙarfin alamu hikimominsu na cin zali da sunan diplomasiya shine yake ba su ƙarfin ciwo Afirka mutunci. Abin da nake faɗa a nan a yi shine tunani, zurfin hankali. Iyayenmu da suke Nijar su ne iyayenmu a nan. Babu wani abu in banda lokacin da aka zo aka ja layin rabawa. Na san wani lokaci da ba'are mai nasara ya zo, Nijar tana cikin wahala, ni na tuka shi ne da Janar Abacha muka je wurare. Wannan maganin abin da ke damun Nijar, Abacha haka aka yi, aka koma don tallafa wa Nijar. Kuma na san kullun Najeriya a tallafa ake. Har ma nakan ji ba'are, Allah ji kanshi da rama, yakan ce Janar Abacha, babban yaya na dawo fa, dole mu zo kuma mu sake duba waɗansu abubuwan sun taso. To haka ake tafa da Nijar. Shi yasa wanda bai san tarihin ba, kuma bai san yadda ake ba, bai san yadda ake zauna lafiya ba, sai su ce a watakila haka ake yi, su sai su gwada tasu. Ka san mu a wannan lokacin babu turan da ya sai ce ga abin da za ku yi na musgunawa wani ko dabba ce ta wata ƙasa, ballantana a ce mutane, ballantana a ce ƙasa guda ɗaya. Shi yasa kaga Janar Abacha ya bakin suna a idanunsu saboda bai yarda ba a cuci wani. Shi yasa kaga bayan mutuwarsa suna zage-zage da yawa. Ko gurin marigayi Gaddafi, maganganun da na gani na sani, shugabannin ƙasashe suna nan lokacin da nima nake yawan zuwa wuraren, na san tallafi da aka yi wa ƙasashe. Rabin Gaddafi fa yana Nijar. 'Yan uwan su irin kamar Janar Sheikh Yusuf Dibri duk suna Nijar. 'Yan uwan mamansa, 'yan uwan babansa duka, amma a Libya yake. 'Yan uwan su kuma Yusuf Dibri, mamansa ma, maman Yusuf Dibri kakata ce. Ka duba haka, to ya za a yi ka raba ni da tushen mu haka? Shi yasa in aka tsaya aka duba maganar fushi, maganar ɗaukan diplomasiya da fushi kuskure ne, kuma baya cikin ma ka'idojin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta amince da shi. To yanzu misali, ba wanda yake fatan yaƙi misali, sannan ita wannan kungiya ta ECOWAS ta sha alwashin cewa a 'yan kwanakin nan idan wato shugabannin mulkin sojan nan na Nijar ba su miƙa mulkin nan ba, za ta shiga da ƙarfin to. Misali in aka riga aka shiga ɗin nan, kusan abubuwa ne da yawa za su faru wanda za su canza wato ainihin zamantakewa da al'adu da abin da na mutane, sannan kuma kusan zirin arewacin Najeriya gaba ɗaya jihohin da suka iyaka da ita wannan ƙasa ta jamhuriyar Nijar kusan za su ɗanɗana kuɗarsu. A matsayinka na masanin tsaro sannan kuma tsohon soja, ya kake jin abin zai shafi wato tsarin siyasa a Najeriya, tunda yanzu shugaban da yake jagorantar Najeriya daga kudu maso yammacin ƙasar ne ya zo, ba ma ɗan arewa ba ne. Alarai ne in dai har aka yi kuskure suka ce hakan za a yi,
kowa sai ya rena kansa, kuma ba lalle ba ne wanda suke mulkin su ɗore, saboda idan aka yi fushi kuma komai ake yin shi cikin fushi babu lissafi, duk gidan kama zai da wuta. Mutane ne suke zaune a gidan bunu kuma suke wasa da kananzir da ashana. Wannan ne nake gaya maka. Su wanda kaga kasan wajen nan sun tilasta su ana haka, abin da suke cikin gaggawan nan da magana da zafi bai shafi diplomasiya ba. Ni dan siyasa ne, ina so demokuraɗiyya irin tamu wacce ta yi daidai da al'adunmu da mutanenmu, wanda zai kawar da cutar mutane da cin zalin mutane da amfani da dukiyarsu. Ni fata na irin wannan demokuraɗiyya nake so, amma ga irin wacce muke so, kuma kowace ƙasa tana irin nata demokuraɗiyya. To ni dai ana so demokuraɗiyya ta ɗore sai da hankali da bin dokoki da girmama juna. Idan aka yi haka za a zauna a fahimci juna. Amma in aka ce a yaƙi yalare ne, ba wai Najeriya ko sai dai yawu ba ne da Niger za su yi faɗa, ko kuma da Burkina da kuma Gini ko Mali ne za su haɗe a yi faɗa ba. a wannan su 'yan sai dai yawu su sani cewa akwai wanda sun san cewa makaman ma da suka cire daga Mali yana ina, ai kusa da Najeriya aka kawo shi tun 2001, yau shekara 2 ba. Me yana kawo shi kusa da Najeriya na menene? Wato shi bature in ka ba shi dama ka ce da Allah ka yi taku 2 ka tsaya nan, lalle ka san cewa sai ya yi taku 1000. So sai mu tsaya mu fahimci wannan, kar mu rika ganin shugabanni da suke ganin kansu ba su da kuɗi, wa'annan turawan za su ba su kuɗi su girmama su, to lalle su ne shaidanu masu ingiza mu cikin wannan fitina. Saboda haka wanda duk bai zurfin tunani ba, duk abin da sai dai yawo take kuskure ne. Ita kuma Niger cikin fushi ita ma akwai kuskure. Sai ku dakata, an turo mutane ku saurare su, duk wanda ya saurara akwai hankali da basira da ilimi cikin sauraron mutum, kuma ko da abin da aka faɗa ba shi da ma'ana, a dai saurara din sai ka yi amfani da hankalinka ka san yadda za a yi. Nawa kenan. Amma in muka yaƙi yalare ne, wallahi gara Afghanistan, ni na ce maka haka. Saboda me? Sun zo ne su ɗau mai, kuma sun zo fitar su sai mun rena kanmu, sannan nan za mu zama bayi. Da aka gama yaƙin duniya na biyu, America ina ta zauna? A Germany har tsawon shekara nawa. Wannan ma tsakanin su isu fa kenan, ballanta na Afirka ana daɗe ana neman wannan damar, gashi kuma suna ta bada damar. Shine gargadi na zuwa gare su. To Mejo Hamza Al-Mustapha, tun da ka lissafo illolin da ke cikin batun yaƙi, misali inda har zai faru a ce sun shiga da ƙarfin soja din, to a cikin wannan yanayi tunda ba a kai ga haka ba, shin mecece warwara? Warwara anan sai dai yawo, sai ku dakata a mazauninku na shugabanni, ku kira mitin na sai dai yawo, ku kuma kira su Niger. Ai ba su kaɗai ba ne, da Burkina ta ai ba a yi magana ba, da Mali ta yi ai ba a yi magana ba, saboda Mali an daɗe ana rarrake abin da take da shi, abin da ya rage kaɗan ne, shi yasa kaga an yi banza da su. Menene yasa abin ya yi zafi da aka taɓa Niger? Saboda mai da aka gano kwanan nan ne, saboda gold da aka gano kwanan nan ne. Mu mun sani, ni na sani, mutane da yawa sun sani. Duk wannan fitinar da wani gaggawa duk don mai ne, babu wani abu. Saboda haka a matsayinmu na mutane wanda yake dama can suna da al'adarsu tun kafin ma baturen ya zo, to a yi amfani da wannan ilimi da hankali da tsoron Allah a taru gaba ɗaya. Duk shugabannin da suke sai da yawo, ku zauna ku sake kanku tunani. Duk turawa da ake turowa suna muku magana, da wanda suke aiko muku abubuwa, mutane suna gaya muku kaza kaza kaza, sai a mulkin soja babu kaza kuma a tsaya dai a sake tunani. In ma an yi din akwai yanda ake bi a cimma yanda ake so cikin hikima, shi yasa ma komai din ma aka kira shi diplomasiya, cikin mutuntawa da hankali. In ba haka ba aka ce yakin za a yi, Najeriya ce a kasashen sai dai yawo, su wane ne? Daga ina za a kawo makamin? Daga bature in ya baku, sai ku cilla wa gidan juna, yan juna, sai kuka kunna wannan fetur da ashana, kuka kunna wuta a Niger, wuta a Najeriya, wuta a kasashen sai dai yawo. Kuma ba ku san irin yanda zai ba, dan zamani ya canja. Wanda zai zo dan yana zaune cikin air condition yana jin daɗi, ayi kaza, in yakin ya zo shi ba ruwansa, talaka za a taka. To sai a sake tunani, akwai kuskure ta ko ta ina. Abin da ke faruwa
takarda ce aka bayar ta bature, kuma kowane yanzu yin abin da bature yake yi ake suke so. Major Hamza Al-Mustapha, da wannan ne shirin ya zo ƙarshe. Muna miƙa godiyarmu a gare ka da wannan lokaci da ka bamu a cikin wannan wato ainihin zaure na kaka tsara kaka, sai kuma wani lokaci insha Allah za mu sake gayyato ka don ka ƙara ilmantar da 'yan ƙasa dangane da halin da ake ci a daidai wannan lokaci da ake kwasar dambarwa tsakanin hukumomin Nijar da kungiyar ECOWAS karkashin jagorancin shugaba Ahmed Tinubu. Alhamdulillah, na gode. Allah ya zaunar da mu lafiya, Allah ya tabbatar mana da alheri, Allah ya sa mu fahimta, mu san cewa muna da arzikin da za mu iya rike duniya a matsayinmu na 'yan Afirka da Afirka. Amin. To masu sauraro, da haka ne shirin na kaka tsara kaka ya zo karshe a wannan makon, sai a tare mu a mako na gaba. A madadin babban bakon namu a yau, wato Major Hamza Al-Mustapha, da kuma injiniyoyinmu da suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala. Shirin da ni Muhammad Isaka Usman na shirya na kuma gabatar. A huta gajiya.